wannan take cewa mijinta ne yake son ƙara aure. Ta ce ita kuma a duniya ta tsani kishiya ko sunan ba ta son ta ji. Kwatsam mijinta ya zo mata da batun ƙarin aure, ita kuma tana ga da ta zauna da kishiya gwara ta rabu da shi saboda tana da yaƙinin cewa idan ya mata kishiya wata rana za ta iya illata ta ko wani abin daban. Shine take so ya sake ta ma tun yanzu, idan ya sake ta ba ta yi laifi ba tunda shi ya ce sai ya ƙara aure, kuma ita zuciyarta ba za ta ɗauka ba. Ita wannan ka ba a mata kishiya? Ba a mata. Za a ga tashin hankali. Wannan wace hajiya ce wannan haka? Hajiyar birni ce. Mata kenan, mata akwai mulki da sarauta. Wato shi yasa nake gaya wa 'yan uwana maza, duk wanda zai aure fa ka tsaya ka bincike matar da zaka aura, yarinya da zaka aura. In ka je ka aure mai zazzafan kishi, bilal azimu, masara sai ta fi ka saukin gashi. Masara ka gane, masara haka ake juya ta, ana fifita ana gasa ta. In ka fada hannun mace mai mugun kishi za ta gasa ka iya gashi. Yanzu ka gani wannan ta kana karanta tambayan nan, kawai mijin nake tausayawa. Yana ganin abin da yake so bai isa yi ba, kuma yanzu haka da kake wannan ba mamaki ta yi nasara a kansa, ta hana shi ya ƙara auren. Ai na yi magana, wata mata ta ce to shi din dan me zai ƙara? Yau dan me malam kuna ɗaure mata gindi, maza gindi ku ta cewa ai ta ƙara aure? Ni wallahi duk karatun ka ina son sa, amma an ka zo kana magana a ƙara auren nan ni duk sai in ji abin ya fita a raina. Ba ilaha illallah. To a nan gurin baiwar Allah, Allah miki albarka. Ai malam tana da kokari, matan da tana bin wa'azuka da karatuka, tana neman shawara. Wannan ra'ayi da kike kansa na cewa ke ba za ki bar mijin ke ƙara aure ba, kuma in ya ƙara aure sai kin illata kishi yadda ya ƙara miki, ra'ayi ne na laifi, ra'ayi ne na kuskure, kuma kina kan haɗari. Idan baki bari aka miki ba, ayi wa yaki kishi yayi. Yar uwata mai hana mijinta ƙara aure, ki sani kina hana mijinki abinda Allah ya halatta masa. Yar uwata mai yakar mijinta saboda ya ce zai ƙara aure, ki sani cewa soyayya ki ta zama ba ta daidai ba, soyayya ki ga mijinki ba ta gaskiya bane. Dan duk macen kirki da take soyayya na kwarai ga mijinta, to tana son abin da mijinta yake so. Haka kuke faɗa, mai gida ai duk abin da kake so ina so. To kin ga dukan nan fa har da cikin ƙara aure da zai ƙara. Karki hana mijinki ya ƙara aure dan baki da hujja. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fanki ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Yar uwata, Allah ne ya ce namiji ya ƙara, bibbiyu ma aka ce. Ke kuma kin ce a duniya kiran sunan kishiya ma ba kya so ki ji. Ayi uku, ayi hudu. Wanda yake ganin ba zai iya adalci ba ne ya haƙura da mace guda ɗaya. Da haka ki ba wa zuciyarki haƙuri, ki zo mu ci gaba da tafiya a wannan makaranta tamu ta 'yan nasiha ga mata da jan hankali gare su. Wataƙila ko Allah zai taimake mu sassaƙe miki zazzafan kishin nan. Amma wallahi ba ki da dalili ki hana mijinki ƙara aure, ba ki da dalili ki yaƙi mijinki akan zai ƙara aure ba tare da wani uzuri da kika bayar ambatacce ba ko karɓaɓɓe a shari'a ba. Dalilin ki kawai ke ba kya son kishiya, dalilin ki kawai ke sunan kishiya ma ba kya so. To dama an ce miki duk abin da kike so a duniya kike samu, kuma dama an gaya miki wannan duniyar abin da mutum yake so yake samu. Wa ya gaya miki? Ai da yawa za a yi abin da ba kya son sa kuma ki haƙura. Ke dai ki je ki dage da addu'a kawai. In ba kya son mijin na ke ƙara aure, in kin fi ƙarfin shi a addu'a, shi kenan ki je ki ta zama, ya ta zama da ke daga ke sai shi. In ko ya fi ƙarfin ki a addu'a kuma ya fi ƙarfin ki a gida, to ina miki albishir, insha Allah sai kin ga kishiya tana zagaya a tsakar gidanki. Saura kuma ki je a ƙara miki auren, ki je ki illata ta, wallahi sai Allah ya kama ki. Ban sani ba wannan kalmar za ta illata ta ɗin fa. Da gaske take fa malam. Da gaske ne ko? Gaskiya haka ne. Ai ta da shi za ta ga ba mu za ta rubuto ba. To yanzu abin da take tambaya. To yanzu injiniya fatawa za mu canja ko ya za a yi kenan? A'a, ai ida mai ita abin da take tambaya. Yanzu ta ce ya sake ta ne. In ya sake ta ba ta yi laifi ba, tunda ya ce sai ya ƙara aure.
na manzo Allah ya ce duk matar da sallallahu alaihi wasallam ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'asin, ba tare da wani laifi ba, to ba za ta ji kanshin aljanna ba kwata-kwata. To wannan baya cikin laifin da za a nemi mace ta sake a sake ta ai. To amma kuma ra'ayi ne malam. Ni dai a fatawata kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki kishiya. Kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki abokin zama. To amma kuma kina kuma da yanci a addini, akwai yanci, tunda ke a ra'ayinki ba za ki zauna da namiji mai mata guda biyu ba, ke sai mai mace ɗaya. To in kin ga za ki kashe auren sai ki je ki kashe, sai kuma ki ta shela ki ce duk wanda zai aure ki to ya tabbata fa ke wahadaki ne la sharika laki kenan, ke kaɗai za ki ta rayuwa ba ƙari. Ga options da yawa ma su raba gida tun da sai ta ganta. To gashi injiniya ma ya kawo miki wani abu, ki sa a raba muku gida, tun da mijin yana da hali da zai ƙara aure ya raba muku gida, wata ya kai ta ƙarshen yamman gari ke kuma kina ƙarshen gabar, ko ba haka bane? Ko mutuwa kika kinga kina kusa da gabar, wata ya kai ta can wata ya kai ta nan, ki haƙuri ki bashi kwana biyun in ya tafi ki ji a ranki kamar ya yi tafiya ne, ya je wani gari ne. Ki gaya wa zuciyarki, ko an ce miki ya tafi ɗakin kishiya sai ki ce a ba can ya tafi ba, ya yi tafiya ne, ba shi kenan ba. Kai wannan mata mai mata addu'a Allah raba ta zazzafan kishi. Allah ka raba da wannan baiwa Allah da zazzafan kishi. Allah ka sauƙaƙa mata. Allah ka bata abokiyar zama da za ta yi mata ladabi da biyayya da da'a. Kai Allah